Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan bidiyo na yi shi ne ga dukkanin mutanen duniya da kuma dukkanin kowane ma addini, don babu addinin da ya ce a aibata aure. Kwanan nan an sha bikin abokin aikin mu, abokin sana'ar mu, abokin fim din mu, Reels Ali Hussein, wanda aka fi sani da suna sahabi a cikin series film na kwana 90 na tashar Arewa 24. Bawan Allah nan Allah ya bashi dama yayi aurensa cikin murna, cikin farin ciki. Abin da ya gani ne yake so yayi. Amma yanzu mutane sun fara maganganu, mun taya shi murna mu masoyansa. Da wanda ya sani da wanda bai sani ba duka an taya shi murna. In aka ce kalmar aure magana ta wuce. Kun fi so mutum ya zauna yana bariki da ƴan mata. Abin da kuke so kenan, yana aikin banza da matan wasu. Matan banza, matan waje, abin da kuke so kenan. Shi Allah ya rufa mishi asiri, yayi aurensa. Amma an so mu samu yago har ya kai a page ɗinsa yana mai da martani, yana mai muku da martani, jahilai mahaukata, yan bakin ciki, marasa tarbiyya suke aibata auren sahabi. Wallahi me ka magana ba ta aure, ya auri matarsa, wannan ya ce gashi nan bata dace da shi ba, wannan ya ce ya akai ka auri wannan, ina ruwanku? Oke, so kuke sai ya je ya auro dalleliya fara kyakkyawa doguwa me wacece. Dama halitta ake bi a aure? A haka tarbiyyar gidanku take? Haka aka koya muku cewar idan mutum zai aure sai ya nemi kala mai kyau zai aura, ba zai auri duk wacce Allah ya bashi mafi alkhairi ba? Ken dan miciji kuke so a aura? Ga kyau ga sara? Wallahi azimu ba jahilci bane, mugunta ce da sharri da tugu irin naku, kuma Allah zai mai muku kanku. Idan tone za a yi, wani zai kai labari ne? Gyatumar wani ta kai wannan yarinya kyau, Hassana ne? Hassana da ya aure ta, shi Ali ya aure ta? Gyatumar wani wallahi azim tsohon wani bata kai wannan kyau ba. Mutane sai ku daga nuna hasada ku a fili. In ba ku ce Allah isa albarka ba, me ne yin tir da auren da yayi? Hatta kai kun fusa ta ango. Sahabi yana mai da martani a page shi na Instagram. Yana mayar muku da martani. Me ya muku? Duk wanda ya irin wannan furtawar wallahi azibiyar kyakkyawar tarbiyya a gidansu. Kuma ina mai tabbatar muku gyatumar wani, tsohuwar wani, uwar wani wallahi bata kai kyan wannan ba. Idan ba ku da ilimin wannan ku sani, kuma kuna da shi matakewa kuke. Tafi dubu, tafi miliyan Hassana amaryar sahabi, sannan kuma miliyan sun fita. Ai rayuwar dama wani ne, wani uban wani ne, wani kakan wani ne, wani kakan wani ne. A komai, a kuɗi, a dukiya, a halitta, a duk abin da kuka sani, a iya shege, a mutunci, duka wani ne. Ba a taba zama daya. Sai aka ce da mutum zai aure sai ya nemi wadda take ta fi shi kyau, ko kuma su zo kyansu daya. A haka kuke, ku kyau kuke bi wato ko? To billahi zai da duk mutumin da yace zai bi kyau, ba zai binciken hali ba, ba zai kuma bi yanda mace ta so shi fi sabilillah ba, sai wadda yake mutuwar so ba ta son sa, ta fi son wani ya je auro kyakkyawa, ko balarabiya ce, ko indiya ce, ko ma ce ka je ka auro. To wallahi za ka gani a ƙwaryancinka, tunda ku kyau kuke bi. Bawan Allah nan Real Ali Hussein, wanda haka ne handle name din shi na Instagram, kuka sa shi a gaba. Kwanan nan ya aurensa yana murna. Mu masoyansa da wanda isan mu da wanda bai san mu ba, muna taya shi. Allah isan barka, Allah ba su zuri'a ɗaya ba, Allah ubangiji ba su zaman lafiya, Allah isa mutu raba. Amma sai gashi daga auren an yayi posting yana murna a page din shi na Instagram da Facebook. Shikenan comment section gashi nan, mai Allah wadai, mai tur, wai aure ake wa Allah wadai, aure ake wutar, aure ake cewa wai bai dace ya aure ta ba. Wani laifi ce muku? Ita ta kanta, ita ta halicci kanta. Kun fa san wannan takewa kuke. Shi yasa ni bana ce da mutane wai jahilai. Wallahi alazim ƙarya ne. Wulaƙanci ne, cin mutunci, ba wani jahilci. Kun sani kuke takewa. Kai yanzu an baka tsinke nan ko farcen su suna ce kai ka kera shi, zaka iya kera shi ne? Haka Allah ya yi ta. Kuma ni ban ga abin aibi cikin ta ba. Idanuwan ta biyu, tana numfashi. Da bakinta tana magana, da kafafuwan ta biyu, da hannayenta, da kunnenta, da komai nata. Wallahi ta fi uwar wasu, na rantsi da Allah. Kyau a hakan ta fi uwar wasu. Ta fi uwar wasu kyandiri. Wallahi. Dukkaninku masu aibata auren sahabi. Ne ya muku? Yaro yana murna yayi aurensa, saboda ba ku da tarbiyya. Babu
babu tarbiyya ne a gida, wallahi shi yasa duk wanda yake aibata aure na rantse da Allah bai da tarbiyya. A koma makaranta a biya a koyi tarbiyya, tunda karatun ma ba a yin sa a kyauta ai, ba irin lokacin da muka yi na karatun bane kyauta. Amma yanzu tarbiyyar ma in kuna so ku je ku biya kuɗi, koma makaranta ku koyi tarbiyya mai kyau. Haka kawai in ba a yi aure ba ku ce ba a yi aure ba, a ce wane yana yawon banza, wane yana yau ka gancin zance da waccan, gobe da waccan, wane yana can wancan hotel da waccan yarinya, gobe yana wancan hotel, wane yana wancan, duk dai gashi nan, wane suna aikin banza, aikin masha'a da waccan. Abinda kuke so aiki nan, bawan Allah nan ya samu ya auren sa ya rufa kansa asiri. Yau ko kuturwa mutum ya gani, ko makauniya, ko gurguwa ice yana so, aure ne, aure ba aka ce. Duk wanda yi wannan maganar ta suka auren Real Ali Hussein, wato sahabi na Arewa 24, anya ku dan aure ne? Anya dan aure ne? Wallahi in yayin aure ne ba ku aibata aure ba. In dai ƴaƴan aure ne ku masu aibata wannan, to ba za ku aibata aure ba. Allah duk cikakken dan sunna wanda ya san sunna aka yi da ubansa da uwarsa, aka auri mahaifiyarsa aka yi sunna, to na tabbata ba zai aibata aure ba duk yanda mace take. Kuma dubu nawa kyakkyawar ita mace wadda san kowa yin wanda irsa take auren mummuna, ba a taɓa ba ne? Ba a taɓa yi ba. Kyakkyawar mace ta ga mummuna ta ce ita nan duniya sai shi, bare matar Ali Hassana, ina wani muni anan. Sun ɗau hotonsu suna murna a junansu, amma a comment section saboda bakin ciki, saboda cin mutunci, saboda wulakancin ku je kuna ta rubutawa a page din shi da mu da muka post a page din na Instagram, ku ta comment na banza na wofi na wulakanci. I doubt much, wallahi tallahi, duk wanda suka ci mutuncin auren Real Ali Hussein, wato sahabi na Arewa 24, ina mai tabbatar muku akwai ayar tambaya a auren gyatuma da tsohon. Akwai ayar tambaya, ba yadda zaka soki aure duk yadda yake, a zauna a tare a shafa fatiha ai aure a bainar jama'a, a ce wai wannan sun kawo ta dace da kai ba, to ku samu mai wata dace ku hada shi da shi. Ina ruwanku? Kuɗinku ba kuɗinku ba, kuɗin shi ya aura, in ma ba da kuɗi ya aura ba, in ma sadaka ce aka ba, haka ya gani yake so, haka ta gani take son abinta. Kai dan adam kai, na yadda da ake karin magana dan adam mai wuyar gane hali. Anyway, Ali Hussein kai haƙuri, ka zauna da matarka lafiya, in Allah da har abada auren ku, kuma Allah zai ba ku zuri'a ɗaya ba insha Allah mai albarka. Ba kyau ake bi ba, wallahi hali yadda ya nuna, ya rubuta a page ɗin shi na Instagram, ya ce halinsu takwas nake so.